farko ubangiji shi ya raina ka taimakin Allah sarki zan yabu mai POS dubu na salatinka da dawa annabi gata na farin gani manzan Allah kamar sa awwal Disamba dubu na salatinka da dawa manzan tsira ma abin yabo manzan Allah kamar sa awwal Disamba Abdul Mumin ya darbo mai POS ogana al'am Allah ya rika mai POS ya dawo jagoran mu na ce gwarzo mai POS yau ya zo gwaskana ya dawo ya matasa al'umma gwanin mu mai ciwo ya zo wanda zai share kwalla ya wanke dukkanin matsala mai POS shi ne dai wanda ya san madarar noma shi baya halin zamba halinsa ne fa na al'umma mai POS jagora gare mu ne fa matasa ma Abdul Mumin ya darbo mai POS ogana al'am Allah ya rika mai POS ya dawo gaji gogo garma katafila mai gyara wanda baya yin cuta halinsa ne fa na alfarma mai POS jagoran da waki warawa ya zo Allah ya ribanya ma gwanin mu shine jagora kafin matashi ya dawo mai POS ya dawo RM shine gwarzo mu dangwala masa ya dawo a jami'iyarsa ta kwankwasa ne kwankwasa gogar magwarzo Abdul Mumin ya darbo mai POS ogana RM Allah ya rika mai POS ya dawo mahassana sai da kujira bakin cikin ku ya rarana ku bar shi Allah ne ya mai bara ku mori da dihowa ga da shaida ga Allah ma jagoran mu na al'umma mai POS ogana wanda shine gogar ma a takarar ma shine cancanta kun duba kuma wallahi shine zanzaba gogar man garzona wanda ma ya cuta ma ubangiji Allah yayi ma da waki warawa taka Abdul Mumin ya darbo mai POS ogana al'am Allah ya rika mai POS ya dawo kullum buri ne ma ya zo ai gyara a tafiyar sa kwai gyara a baya yayi kuskure amma a yanzu yakan gyara al'umma sai ku taho kumar matona ce ku taho gana mu fa ya dawo karmi sake wancan ya kada dauke wancan ma Abdul Mumin ya darbo mai POS ogana al'am Allah ya rika mai POS ya dawo Allah ya rika mai POS ogana ne yanzu ya dawo kan tarago ne wannan wanda nake ta haƙo ku yi ta shiru maganar ku a iska za ku yi wanda nake wakila ne jagora haka ne ga RM wanda shi ne dan na mutum na mutane wanda yana da halin kirki baya yin zimbe alkhairi ya rike shi babu ruwan sa da shirke wannan shi wancan ku rike masa hannu gefe babu ruwan da layin an wanke wani yabe mai POS ogana RM Allah ya rika mai POS ya dawo rujin dutse oga ka ɗarwa magauta ke ka tafi laoga wani aikin masaya wanda ya san karamta wanda ya san mutunta wanda baya so da zamba alƙawari ya ɗauka ya cika baya fazan ba gaji gwamma oga na gumewa Allah ya rika oga mai POS shi na hanga tafiyar nan babu cuta mun rike karkon amana ka rike mu ma amana Allah ya rika oga RM na zo shirinka jagora mai yabawa mai halin al'umma ma bardo na ni yayi daban ta rago gatan tafiyar ma'anan mai POS wanda da ke taimakon ɗin takarar tamunar wannan shi ne na gano kuma shi na riko yau na dauko ba na da gudun gwarzo
ga jagora Kwankwaso ya dawo ogana Allah ya riga gwarzo ga dan Musa mai takalmin karfan nan ka turmishe kansu suna can dan sun shiga layin wancan dan nasarar Allah ta tabbata kun ogan mu mun rike gwarzo babu ruwan mu da shan wani ya koma layi wasu yan shamban wannan shine namijin gwarzo jagoran mu hoga Abdul Mumin ya gwarzo mai POS ogana al'amma Allah ya rika mai POS ya dawo wannan garde saka kama da yara ba mai POS murucin dutse hake kama da fatanya ba mai POS wane yaro ya gane kai ni wa Allah ne mai POS sharati babawa ba mai POS ke daga Allah nasara daga Allah jagora goga wannan da ya bawa haɓaka gonka ya karɓo matasa ya karɓo mazaɓa sun yi yabawa su ba sa keta sun ce za su yi maka kyauta ƙuri'a ba sa su guje ba Allah ya taya ma yarda da oga da wakin taka warawa taka ya Kwankwaso nawa kalle ɗaya oga tafiyar ba wasa ba za mu raba ba sai dai mu haɗa ma alkawarin Allah ma ba ya canzawa komai muka roƙa Allah zai yi mana duba Allah ya riƙa ma sannan ya taya ma sannan ya tsaya ma kai POS ma kai jagora ma ka zarta halin ma wade iya ma awwal na yaba ma awwal yan tsakuwa ne ma ni ne yau waƙar ka kuma ban juya ba tafiyar ka ban fara ba ba zan daina ba kishinka da ke ba wasa komai da ya bawa ai yafi mutum ya tsayawa tushen tafiya ma farke ba zai juya ba wannan nasarar ma Allah shi ne zai yi ma ya jagora ma ciyaman fatinawa mai goro Allah ya rigawa oga Abubakar mai goro yana yin oga yana jajircewa kan tafiyar nan oga Allah ya taya da sannan ya rika da Usman Mali ne shi ma aina tafiyar ka jagoranci ne gwagwarmayar ka su ma suna yi gashi ciyaman gashi barista Dahir Lera da ciyaman ne shi ma yan gwagwarmaya ne gashi ina yan social media suna yi gashi Dahir ai Suleiman Innu shi ma gashi inda media ce tafiyar kai na yi naji ya akwai sakatare shi ma zan sanya gashi Muhammad Hussein sakatare ne gashi na gaida shi tafiyar ka ba sa kyashi media ce wannan gurub ne gashi shugabanci kowanne na faɗo sashin shi mai POS tafiyan nan dan shi ake yi yo mun zo mu aikin shi a yau maka ke yi Allah ya rika da nan tafiyar ba kyashi domin jajircewar mu Allah ya rika shi domin nasarar dai Allah shi ne zai yi shi yarda da Allah kai ne da kai yarda mana Allah awwal yau na zo gani jagora na mai POS yadda ma ya cuta yalle kuma zamba ya lefa siranda aikin ta ruwa iba ne wannan daraja dai na kogi ya wuce zance kowa ka gano shi ai teku ta wuce washe komai daga Allah ya ji ba wani kushe Allah ka taya mu karka mana wannan zance Allah
ka daga mu ka daga wa oga ƙarshe.